You gotta mix it. Ni ba ranta ba, ita ma ba yarena ba, so yasa ne na biye mata ƙarshe cikin wuya ta shigar da ni. A cikin wuya ta shigar da ni. Shani rayuwar ɗa da miji ya zama dole sai da nema, hakan ya saka na ƙaura garinmu domin in bar fama. Rufa wa kaina asiri iyaye na su ji daɗi su ma, siyo addu'a garan da nima na samu kyawun makoma. Na bar gari na haɗa kaya na zuwa garin Adamawa, da yamma nike muka isa gare ni babu sani na kowa. Shanin kar babban gari na yi gabas yamma na yi dawowa, ga gajiya a tare da ni ba kuɗin abinci balle na ruwa. Na shauyar da bayar kaɗan ma na sauya kamar ba ni ba, ƙarshe muke na anye da mota kaina ban ƙara ganewa ba. Na farka a babban gida mai cike da gawar da ban iya gida, kuma kaina yi mini cida ba kowa a kusa wanda zan iya shaida. Abin ya sa mini shaku a rai, fargabar zuciya ta fito kwarai, zuwa gare yana babu sarai sai karfin hali da taurin rai. Bayan na shafe sa'o'i a zuciya ina addu'o'i, bayi na shiga a cikin ɗakin alwala na yi da raka'o'i. Bayan idar da sallolina da neman cikar burina, yar aiki ce ta shigo ɗakin ta yo magana a gurina. Abin ka da baya ba, shiru rai kamar ban jiyo ba, ta ɗan matso ta ƙaran duba ta ce karo ban amsawa ba. A lokacin da ɗanya azanci gari ta ni na yau gwaranci, murmushi ne ta ɗanya alamun ta gane ta ce min ga abinci. Na ɗau lokaci ina jinya da tambayoyi kunshi a kuriya, amma ko da yaushe da murmushi ta kan ajan abinci ta juya. Abin ya gici ya cinye har na fara shiga matsuwa, ita ba yare na ba ni ba na taba magana ba ta yiwuwa. Tunani na yi amma ko da kaɗan hikima ta ki zuwa, da zana furta kalami a gare ta ko kaɗan ta yi ganewa. Mai sauraro ka tara a gaba da labarin bai fara ba, wannan so mun taɓa ne ashe ma kira ce mazambaciya.